shugaba annabi san ka kawai nake. Ya shugaba annabi san ka kawai nake. Ya shugaba annabi san ka kawai nake. Farko gwanin da yo tsuntsu ya masa fuffuke, kai ne ka kago ni manzo ka so in rike. Da bani dama tashi na ya fuffuke, na dage a soyayyar manzan mu kar in saki. Ya shugaba annabi san ka kawai nake. Kayo salatin nan fara kai magana nake, a gurin habibin nan da kai da shi ne kuke. Dina da dina mun ci lokacin nake, ka sa Fatima ya umma bi hawaka nake. Da alai sabi lawo ka sa su jeri suke, ka sayar da mata yanda cikar su duta cike. Da dukkan waliyai jallar auliya na rike, sun ba da ransu da duka jikinsu dan sun dake. Ya shugaba annabi san ka kawai nake. Kamar shehu tijjani bishiyar da mu mun fage, ka kai shehu jilani kai ma da aiki kake. Da babanmu bara majigon kauni gausi kake, a yashe hura biura walibin kutuba nake. A farko abinda na dauka na ga girma yake, ma'aiki kayo abu a kaunar ka ni dai nake. Ashe yin ana rububin kaunar ka samu wake, ka jawo na hannuna a cikin kakar in saki. Ya shugaba annabi san ka kawai nake. Aya maganin alama mu drama kake, habibi uban kowa hayaban ka kuka nake. Ka dauke jalala kar da ka bar na har in sige, da na zo da baitoci Mahmudu ce ka rike. Da kai ba a faɗi annabi gun ka samu ake, a barci da fili na Mahmudu kai zan rike. Madafar halitta wanda ya bi ka yai fuffuke, ka yaye hijabai na manzan mutuba nake. Ya shugaba annabi san ka kawai nake. Tsayar halitta ruhullah a shi ne kake, a fadarsa can ta ciki Mahmudu iko kake. Da ka ce a saurara ko rabu sai ya take, hakika akwai rubuki a sane ka faɗi ake. A girman ka ne Allahu ta kai salati yake, ya ce wa halittu du su rike ka kome suke. A cikin abaru da kai aka yo mahakkun take, batun nan akwai faɗi mu dai biyayya muke. Ya shugaba annabi san ka kawai nake. Idan da yayi magana Allahu ɗauka yake, da duk mai batun matsayi a cikinka ne zai fake. Batun kwarjini Mahmudu uba ga Umar yake, ina mai batun ƙarfi toshi da Allah yake. Mai taka dutse sanda ya haushi lotsa yake, inuwarsa in ya taho wallahi buya take. Da ya so a tashi matacce jalla tashi yake, bayanin a fili da daban da kowa yake. Ya shugaba annabi san ka kawai nake. Muradin alam a cikin ka sha da ni in nake, ka inganta dama na rumfar ka can in fake. Ka daidaita aiki na ya rabauta in na sake, a
dage da nema na ƙaunar ka ni na rike. Begen ka ba na kwaci kulli yau mun nake, amma to jiki da jini mamudu hutu nake. Anan za na saurara sannan na ɗau fuffuke, a yayyafa laifi na duka tun da bawa nake. Ya shugaba annabi son ka kawai nake, Salatin da kai ka daɗo Allahu roƙo nake, wurin wanda shi ka ta kai ya gunka aiki yake. Ka sa alihi da sabu da auliya sun dake, waliyai ka sa har ni da gare su waka nake. Ka mai sanya gane wanda ya rera waka yake, kaɗan bani dama to ba da masu sunan yake. A nan an bato can ka kuma nan gari na yake, a ƙauyen mu